Dama bari mu je jamhuriyar Nijar inda 'yan kasuwa suka tabbatar da cewa zai yi wahala su iya amfani da umarnin gwamnatin kasar na rage farashin kayan masarufi a daidai lokacin da ake fuskantar shigowar watan azumin Ramadan. A cewar kungiyar 'yan kasuwar sanarwar gwamnatin ta zo a latti bayan da suka riga suka shigo da kayan nasu kafin gwamnati ta dauki matakin rage kudaden haraji da take karba na duwan. Bugu da ƙari ƙungiyar ta ce mambobinta za su ɗauki matakin rufe shagunansu a babban birnin ƙasar wato Yamai domin nuna adawa da tsarin karɓar haraji ta na'ura da ake kira TVA wanda a cewar su kawar da shi zai sama musu sauƙin harajin da suke biya. Daga Yamai ga rahoton da Cima Ila Yusuf ta aiko mana. 'Yan kasuwar sun yi barazanar rufe kasuwannin da shaguna ne gobe Alhamis da zaran Allah ya kai mu da nuna rashin jin daɗin su game da jan kafa ko tahiyar hawainiyar da ake fuskanta wajen so mu aiwatar da matakin nan na sassaucin haraji ga kayayyakin masaruhin da gwamnatin kasar ta bakin firaministan ta Umar Muhammad ta alƙawarin yi yayin wata ganawa da yi da 'yan kasuwa kwanakin baya. A tattaunawar ce da suka yi da shugabannin 'yan kasuwar da zumar lalubo hanyoyin warware matsalar hawa-hawan farashin kayayyakin masarufi bisa kasuwannin kasar, gwamnatin ta ɗau wani alkawari. Kayayyaki dangin sukari, man girki ko na dahuwa da garin fulawa ne da al'umma suka fi amfani da su a watan Ramadan mai zuwa ne wannan mataki ya shafa. Sai dai a cewar Alhaji Sani Shekarau, shugaban kungiyar 'yan kasuwa masu shigowa da kaya na ƙasa, ba wani tasiri da wannan matakin zai yi a cikin watan azumin. Ina son mutanen gari su gane wai ba kayan da mun ka shigo da su ba, waɗanda za su taho daga baya su ne aka ce za a rage ma farashi. Dan yanzu talakan gari ba su gani a ƙasa ba, tunda babu wani sauki da za a yi, tunda babu wani rage da an kai ma 'yan kasuwa, kuma ba mu cewa mu zai sai da kaya su faɗi dan sun ka shiga faɗi ta baya ba mu taimaka musu, sai dai Allah da halicci. An ka ce in ka za su shigowa daga baya ana rage mutane wani abu, to akwai kayan da watakila ma ba su shigo ba to ba, ko suna bisa hanya ko za kenan karshen da sai bayan ma azumi a gansu, kenan talakan Nijar bai amfani da shi ba. Firaministan ya umarci ministocin da abin ya shafa da 'yan kasuwar da su yi wani kwamiti da zai kula da matsalolin 'yan kasuwar da suka hada da haraji mai tsanani da 'yan kasuwar ke kokawa da shi, yawan shimgayen bincike bisa hanya, batun biyan haraji na TVA da wata takarda da ake kira facture certificate. Sai dai kawo yanzu ba amo ba labari. Hasali ma in ji 'yan kasuwar, to inda firaministan ya masa wannan albishir yau kimanin kwanaki 10 ba wani daga bangaren gwamnati da ya tuntuɓo su, kamar yadda Alhaji Sani Shekarau ya ci gaba yana cewa shugaban gwamnatin ƙasa gaba ɗaya ya kire ku ya ce ku kire mu mai aiki, kun ki kiran mu, kenan akwai wata manufa. Shine yanzu mun ka ce insha Allahu har Alhamis za mu tsaye da kasuwancin mu nan garin Yamai duk gaba ɗaya, za mu rufe shaguna, muna fatar har mai keke na karta soya, saboda mun tabbatar ta duniya sai da ɗan kasuwa ake yin shi. Ba a kawo abin da bai shi da kyau, mun ce wani abu bai da kyau. Wasu mutane sun zo sun yi karatun su, suna ganin kamar suna da ilimi, suka ce ma gwamnati ga abin da aka yi a samu kuɗi. To an gwada ma gwamnati ga da kai samu kuɗi, mu kuma talakawa Nijar a gwada mana ga mun kai mu samu kuɗi shine ilimi. Mu yi aiki da wannan ilimin, mu ma gwada ma hanyar samun kuɗi mu zuba ma gwamnati. Sai dai in ji 'yan kasuwar, da gwamnati ta so da ba hakan za ta tunkari wannan lamarin ba, ganin cewa mafi yawan kayayyakin su na azumi sun riga sun shigo, kuma da wancan tsohon harajin ne suka biya, inda suka ce in ana so 'yan ƙasa ko talaka ya gani a gas, to sai gwamnatin ta ɗauki wani mataki da gwamnatin baya ta taɓa ɗauka na lissafa ko ƙididdige kayayyakin 'yan kasuwar da ke ga hannu a rage masu haraji. Cima Ila Yusufu, BBC Hausa daga Yamai, jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya inda hukumar kwallon kafa